nasara. An karɓo yaran kankara. Abba Kyari muna yin godiya. An karɓo yaran kankara. Zuwanka ne ya saka mu a dariya. Abba Kyari mu ne maka godiya. Muna ta murna duka gaba ɗaya. An karɓo yaran kankara. Da zuwan kwamandan IRT mai juriya. An karɓo yaran kankara. Zugar rasa ce zarata masu gwagwarmaya. Abba Kyari mu ne maka godiya. Adda Abba mu ne maka godiya. An karɓo yaran zuwan ka ɗalibai an gan su gaba ɗaya. An karɓo yaran birni da ƙauye duka muna yin godiya. Ga jarumin sadarkin ɗan sanda ɗaya. An karɓo yaran kankara. Ka bawa yadda dukkan 'yan ƙasa. An karɓo yaran kankara. Aminta kai ne mai yin gaskiya. Nazifa aiji mai waka na kewa al'umma barka. An ga ɗaliban mu duka sila ta jami'an IRT. Ya Abba Kyari mu ne maka godiya. Sinawa min yi godiya. Alhamdulillah. Da zuwan DCP Abba Kyari an saki yaran kankara. Katsinawa min yi godiya. Da zuwan DCP Abba Kyari an saki yaran kankara. Alhamdulillah Allah mun yi roƙo ka amsa sai godiya. An sace yara namu kanana da ke karatu gyaran tarbiya. Yau gashi sun dawo kowa yana yin murna haddasa dariya. Rundunar IRT ta iso sun rikirkita masu zubar gado. Da zuwan DCP Abba Kyari mun ga alamun nasara. Sinawa min yi godiya. Alhamdulillah. Da zuwan DCP Abba Kyari an saki yaran kankara. Abba Kyari muna yin godiya kai ka firgita duk 'yan garkuwa. Abba Kyari mu ne maka godiya. A tsaro kai ne gangariya rundunar ka suna ban sha'awa. An karɓo yaran kankara. Allahu ya yi maka kariya. Abba Kyari uba kai ne uwa. Abba Kyari birazan gaskiya binciken ka yasa suka tsarguwa. Tunda ka zo dan Allah Abba Kyari mai da bukatar zamo fara. Sinawa min yi godiya. Alhamdulillah. Da zuwan DCP Abba Kyari an saki yaran kankara. Ka bincika Oga Kyari, ka bincika su. Yan ta'adda sun yi yawa Oga na ka tarwatsa su. Kar ka bar su yayana dan Allah ka makure su. Bincika su yayana dan Allah ka san kame su. Ja mu je kwamandan IRT. Abba Kyari dodon NTT. Dama al'umma muna yin kai kawo. Mun tara kawai su ce kawo. Sun sace uba sun sace ɗa har ma kawo. Sun ƙona gari sun yanka har mai cin gawo. Sun tarwatsa ƙauyuka muna yin kai kawo. Sun hana mu kasuwa da noma har kiwo. DCP Abba Kyari tun da ka zo ga ka. Na san tsaro ai zai samu. Shugaban ƙasar mu Buhari ya jinjina kare ka ya ce sannu. Gwamna Masari har ma addu'a yau ya ɗago hannu. Ga al'ummar Katsinawa na ta addu'a masha Allah. Sun ce na gaida zaratan yaran ka masu aiki ba illa. Ina Escort Commander Abdullahi Shehu, Umar Alhaji ADC Sannu, Ibrahim Umar da Muhammad Manu, Muhammad Bulama na gaida ku. Mai sarauta da abe sannunku. Sakato komanda Kaduna ina yinka na mai bindiga na gaida ka. BH da Muhammad na gaida ku. Sani Usman da Lawal Audunmu. Zakari Adamu da jawabi namu. Zaharaddin Yusuf da Bashir Usman. Maniru Umar Fatoyi Femi. Oce Philip da Suleiman sannunku. Sakto komanda riga dan magaji Aliyu Awwal gaida ka. Manu Abubakar da ke Fas Noyal. Abu Isa da Andi Kumshi ne. Andrew Adamu Baraya. Musa Usman Tajuddin Hussein. Ali Yakubu Ashir Ismail. Kai rundunar mu ta IRT. Ne kun kayo rakiyar oga zuwa Katsina a dan aiki. Na zafa aiji ke wage. Ciyaman na mawaƙan oga Abba Kyari.